Na farko a jihar Kaduna za mu ga ɗan ɗariƙa sun haɗu da ɗan izala suna yin wani abu ba don ra'ayinsu ya zo ɗaya ba, a'a saboda sun yarda da juna ba sa ƙyaman juna. Dukka ba mu taɓa samun wannan ba a jihar Kaduna sai ƙarƙashin jagorancin gwamna Sanata Malam Obasani. Yawancin gwamnoni sukan yi aiki daidai abin da suke iya yi, amma haɗa kan al'umma wallahi ba kowa ke iya yi ba. Mun ga tashin-tashinan da ya faru, mun ga irin halin ha'ula'in da muka shiga a jihar Kaduna, yau an waye gari babu komai. Tabbacin wannan shi ne in ka lura da jam'iyyar APC ba ta taɓa samun tayi irin yadda ta samu tayi a wannan karon ba. Abin da nake nufi shi ne muna da shiyoyi uku a jihar Kaduna. Akwai shiya ta ɗaya, akwai shiya ta biyu, akwai shiya ta uku. Shiya ta ukun jihar Kaduna wani wuri ne wanda yake har 'yan PDP suke cika baki suke tinƙaho da shi. Ba ma samun wani abin tagomashi a wurin. Yau an waye gari a jihar Kaduna, shiya ta ukun jihar Kaduna babu sauran wani mai riƙe da madafun iko ko in ce zaɓaɓɓe wanda yake wata jam'iyya face jam'iyyar APC. Abin da ya haifar da haka shine salon jagorancin mai girma gwamnan jihar Kaduna. Wannan abin a bayyane yake. Akwai gwamnoni, mun yi gwamnonin da a baya ana bikin fita jam'iyyar APC ne. Sannan yanzu mun samu gwamnan da yake ana bikin shiga jam'iyyar APC. Ko a nan ma ya kamata al'umma su gane bambancin wa'incan gwamnonin da suka gabata da wannan wadda muke kai a yanzu. Babu wani ɗan adam wadda yake za ka yi mashi ƙarfa-ƙarfa kamar yadda yake ingantaccen hadisi ne. Zuciya tana karkata inda aka kyauta mata ne. Wa'innan abubuwan suna da nasaba da irin yadda Obasani ke kyautata zukatun al'umman jihar Kaduna. Shi yasa za ga zababbu gaba ɗaya nake gaya maka tun da kan sanata har zuwa reps har zuwa 'yan majalisar jiha. A shiya ta ukun jihar Kaduna yau mun waye gari babu wata ɗan wani jam'iyya face ɗan jam'iyyar APC. Wannan ba ƙaramin jajircewa ba ne. Ni a matsayina ko a wannan kawai za mu gane cewa Obasani ya ɗara tuta. Obasani an samu gwamnan da yake ba a taɓa samun irinsa ba. Ɗan adawa za ka ji ya buɗe baki ya ce a'a gwamnati ba ta yi komi ba. Daga lokacin nan ɗan adawa ya zama ɗan hassada ba adawa ba ne. Kaga jarida ne. Ta tsaya ta natsu ta la'akari har ta hango irin abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kaduna yi. To ya kamata mu yaba mata, mu ma kuma ya kamata al'umma mu ɗauki ɗanban irin waɗannan abubuwan. Inda shugabanninmu suka yi abin mu yaba, to mu yaba musu. Inda suka yi ba daidai ba, mu jawo hankulansu za su je. Al'umman jihar Kaduna ba mu da abin da za mu ce musu godiya ne. Godiya ne. Bakunanmu ba za su iya jaddada godiyarmu da jin daɗinmu ga al'umman jihar Kaduna.